Lale uso jama'a so ku kalugu al tongam dungalo a nairo kuku. Cho jama'a barkamu da warhaka yau din Aishan Barno ta kawo muku miyan kubewa busheshe da wake. Da farko dai kamar yadda kuke gani na zuba man gyada a cikin kwano na markada kayan miya na attarugu na tattase da albasa na soya. Sai na dan dauko daddawa na na barbada ina da tsohon miya na stew wato na girgije shi da ruwa na zuba akan kayan miya na soyayye na dan kara ruwa na rufe na bashi ya nuna kamar minti 25 zuwa 30. Na dan sa magi na kamar yadda kuke gani sannan wake na kamar yadda kuka gani gashi na a gefe yana nuna tun farko kun ga dai yadda na daura na dan zuba mishi kanwa na bashi ya nuna to ina gani fa wake na har ya samu sauka na wanke shi na ajiye shi a gefe miya na ma ya kai ga kadi gashi nan na kada shi goyi ya kadui kleke kalu kleke do wurin galo yi fikin wanda yan galo di kalti abin da yasa na zuba wake na daga karshe saboda kai ya fashi kai ya faffashe a cikin miya shi yasa na sa saboda ya nuna sosai masha Allah jama'a songo awo kalmi zubsina gudai chaman chitilan kutike gnangana gudala mai kindaupe kalwari suwandia tumangri nyangri sunduk jinduwin awanduk jamaa to nide na china wada tuang alkama wannan tuwa idanya samu manshanu bakara mumma anazi iba manshanu maki soya da kanki da fatan zaki gwada to jama'a ba dan halina ba taimaka ai liking ai sharing ai commenting ai reposting to sai na ji ku a comment section me kuke so ku koya next nagode